wayo gadi na wallahi fa ban sani ba ba san inda yaje ba fatin safe gaskiya ga matan je since in the morning fa ha ya kamata mu je mu nemo oga kai ka sani kai a lokacin ma ka san shi kuma inda kuma mun ce kuma zuwa gun jami'a yanzu ne ba zai fa mana wani kuma fa gaskiya ne ya je a nemo shi to mu je dai manni da iwo nan ne ba mu je a nemo oga mu je a nemo oga Sorry. Ka me faru da kai ne? Kama shi mu je. Sorry. Kama shi. Hey, see Oga for that place. Come, I've seen. Hey, they have catch our Oga. Hey. Our members like him, ba? No. Sorry. Oga, bitin da fiya da Maga, shake your hands. Sorry. See. Hey. kai bin nan ba za ka idan kai kana janyo burin da su kai sai ku ci ba zan bi ta baya sai ba kauce
Omoroll. Today you are going to collect. Wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin